Salamu alaikum malam mai shayi. Wa alaikum salam, sannu da zuwa. Ina son shayi, wani irin biredi gare ka? Hasan ban son karami. Haye biredin manya ne 500. Da kyau, irin shi nake so, samar kaifi, sawu ka yanka shi da hanzari, sannan ka farfasa mun kwai guda 17. 17 Alhaji, kai na ji daɗin zuwan ka, gobe ma ka dawo. Ahaha. Ai ba komai, karka damu, ni babban mutum ne. To malam mai shayi, kana da kifin gwangwani? Ina da kifin gwangwani sosai man ko Alhaji. To hanzarta ka farfasa mun guda 4 ka zuba mun 4. Yawa na zuba Alhaji, na gama. Kai da hanzari, kai baka da sauri, ƙara mun kwai guda 3 kaji. Kai Alhaji, na ji daɗin zuwan ka, idan da dama gobe ka dawo, dan Allah gobe ma ka dawo. A karka damu, ai haka nake. In kana da namanta da Allah, kana da karas haka da dan kabeji da sauransu. Alhaji wallahi ya kare, kuma gashi wurin sayarwan da nisa sai an je can ne sannan ake samu shi. Da Allah kai hanzari ka siyo, ba ku san darajar customer ba kawai. Yawa ya hakuri Alhaji, ai har na siyo gashi da ma zuba. Yawa, to yanzu abin da zai faru ka sa min reko, mazabar badar reko yaji. Ai na zuba, na ma gama Alhaji. Yawa, soya shi da kyau. Soya shi, yawa kaga har ya soyu. Abin da zai faru yanzu ka sa min shi a cikin biredin. Ka Alhaji ba zai shiga cikin biredin nan ba, yayi girma da yawa. Kai wani irin mutum ne, ka danna shi, na ce ka danna shi zai shiga mana. Kamar yau ka fara. Yawa Alhaji, na sa na gama. Yawa ka gama, to abin da zai faru da Allah yanzu ka yanko min na naira 10. Alhaji mai sabuwar amarya.